أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل سيدنا الطاهرين المعصومين فيما بقية الله في عبد صاحب العصر والزمان أرواحنا ضفوف فداء. muna suratul baqara mun karanta ayoyi daga 100 daga farko zuwa aya 4 farko zuwa aya 5 kai ulaikumul muflihun. A gurguje da yake wancan karan mun sami tangardan microphone, duk karatun bai daɗi ba, saboda haka bayanan wa'annan ayoyi mun yi a gurguje ne kawai, har ma na tsallake muku waɗansu ruwayoyi dangane da abinda aka roto dangane da sassalan, saboda lokaci ya ƙure man. Alayi halin za mu ɗora, ba za mu koma ga abinda muka wuce din ba. Goshin bakara ya bayyana mutane, za mu iya cewa ma mutane gaba ɗayansu, cewa ana iya kasa mutane zuwa kashi uku, kamar yadda goshin bakara ta raba mutane kashi uku. Na farko su ne muttaqun, wanda wannan alkurani shi ke shirye da su, da alkar kitabu la rabba bi hudan lil muttaqin. to muttaqun su ne wanda suke shirya da wannan alkurani. to sai Allah ta'ala ya sifata su wa'annan muttaqun din da cewa su ne masu aiki da masu imani da aikin kirki. yana da su ne su wanda suka yi imani da gaibu, suke tsaye da sallah, suke cewa daga abin da Allah ya ba su, kuma suke imani da abin da aka saukar ma wannan manzo da wanda aka saukar kafin sa, kuma sun sakankance da lahira. waɗannan su ce kan shirya, waɗannan kuma su ne masu rabauta gobe kiyama. kulasan wannan dunkule mun ce ya kawo dukkanin shika-shikan imani da ma na musulunci a dunkule. wannan ya nuna su ne masu imani da aikin kirki, ya nuna shi imanin yana da shika-shikai. an da fitar da cewa a wasu sun fitar da daga alif din masu fitar da adala, saboda kuma na iya cewa duka shika-shikan imani an fitar da waɗanda ma'ana sun yi imani kuma suna aikin da wannan imanin ya kira gare shi, wato wanda yake ma'anan cewa ayyukansu ya dace da abin da suka imani da shi. to waɗannan kenan. ta wata ibara kana iya ce musu mu'minai, ko da ke ana anya Allah ta'ala ya kira su masu takawa ne, domin mujarradin imani in mutum aka ce mutum mumini yana iya zama sunansa mumini kawai, amma ba lalai muttaqi ba. wannan alqur'ani ne shirye da muttaqi ne, wanda su ne ma'ana masu gaskiya imanin su. domin duk wanda ya shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah zahira, sunansa mumini, shikenan khalas, amma bai shiga cikin wannan sifan ba. shi kuma alqur'ani nan ba zai shiga da shi, ba shirya ne ba gare shi. to sai kawo a aya ta 6 da ta 7 sai kawo in suno'in mutane, kamar yadda wani mai tafsiri ke cewa ainihin ayoyi 4 farko na farkon alqur'ani wala Allah 3 ne duk da alif lam mim ainihin sun sauka ne dangane mu'mine. ayoyi 2 da suka biyo bayan su, ta aya ta 6 da ta 7 su kuma sun sauka dangane da kafirai. sai kuma tun daga aya ta 8 har zuwa aya ta 20, wato ayoyi 13 kenan a jere, kuma ta sauka dangane da nau'in mutane na uku kenan. na farko nau'in muttaqin, mu'mine masu takawa. bari mu ce musu muttaqin domin mu'mine a isra'il alqur'ani yana daukan kowane insu mutane. wani sura ana kamar in ce ayyul ladina amanu, garba hidabi ne ga kowa da kowa wanda ya ce ya yarda da manzo Allah, ko da ma shi munafiki ya shiga ciki. to amma bai shiga cikin muttaqina ba, wanda yake suke shirya da wannan alqur'ani hudan lil muttaqin. to sai kuma sai kashi na biyu sai ce innal ladina kafaru
sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. waɗanda suka kafirce daidai ne akan ka gargade su ko baka gargade su ba za su yi imani ba. khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya yunke akan zukatansu ya kuma yunki akan ya yunki kenan zamu yi ya yunki akan zukatansu ya kuma yunki akan jinsu. wa ala absarihim gishawa, akwai kuma murfi a idanuwansu a gannansu. walahum azabun azim, suna da azaba mai radadi. waɗannan mutanen waɗansu nau'in mutane ne waɗanda suke alƙur'anin nan ba zai taɓa amfanin su ba. na'am za a karanta musu, na'am za a gargaɗe su da shi, amma mene ba za su imani ba. za a yi ta gargaɗin ne har a gama har su mutu su ba su taɓa imani sam. amma za a gargaɗe su, ko da kace za an zartum alam tanzu, amma dai ana gargaɗin nasu kuma lazim ne a gargaɗe su, kuma wajibi ne domin a fita haƙƙin. amma mene ba za su yi imani saboda sun riga sun ɗauki wani matsayi. wannan matsayin da suka ɗauka ya sa baya da za a yi su iya karɓan wannan gaskiya, saboda kawai su taɓa shirya da shi. su riga matsayin da suka ɗauka shine suna son ita gaskiyar da abin da suke so. sun riga suna son alkur'ani ne ya zo ya ce musu yawa abinda kuke ne shine daidai kuma shine hanyar shiga aljanna, ko bayan Allah ne na gargaro. yana su yawa yanzu muka ji magana, to zai taɓa yiwa haka nan? alhali su lalatattu ne, amma ba su gyaru ba su da niyyar gyaruwa, kuma ba za su taɓa gyaruwan ba sam. to waɗannan su nau'in su ake ce musu kafirai. to sai kuma ayoyi 13 na gaba har zuwa aya ta 20 su kuma suka yi magana dangane da wani nau'i na mutane waɗanda su kuma 'yan baina ne. wani bangare su muminai ne, wani bangare su kafirai ne. su ne wanda suke cikin muminai da gangunan jikunansu da fatunan bakunansu da harshensu, amma zuciyarsu na da wani abu a boye. su ake ce munafikai. shine wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. to daga cikin mutane kuma akwai wanda suke cewa mun imani da Allah da ranar lahira, amma ba su imani. lokacin da suka ce mun imani da Allah da ranar lahira, me za a ce musu? mu'minai. amma kuma Allah ya sani ba su imanin ba. to wannan zai na ganin inda za mu dan bishi da dan musamman za mu yi ma'asura, za mu dauki dogon lokaci muna karatu, amma da yanzu daidai gwargwado zan ga illan lokaci dai ishe mu yi magana kan wannan nau'i na biyun kawai, na kafiran kawai. ma yi akan nan munafiqan nan gaba. innal ladina kafaru sawa'un alaihim, wanda suka kafirce daidai ne akan su. a anzartahum, ka gargade su, am lam tunzirhum, ko ba gargade su ba. me ma'anan gargadi wanda yake muqabil din albishir? ka ce musu a kullun ku in ku kai kaza fa akwai fa azaba, saboda ku kiyaye. ka san ya ka albishir ana mumini ne cewa an kai imani a albishirin ka ka to shi ko wannan ba zai imanin ba, bai imanin ba, awara ka an gargade shi an ce masa rashin imanin ka ba ga abin da zai kai gare ga abin da zai kai gare shi, to shi ba zai imanin ba sam. da yake wa'in su kalmomi suka zo da farko a cikin alkur'ani sun zo nan gaba za su yi ta zuwa, kila ba sai mun ɗauki dogon lokaci muna ta nanata su ba, saboda kai muka faɗa so ɗaya kila ya wadatar. da an ce kafiri a hausa da hausa mutum sai ya ɗauka kawai wanda yake ba musulmi ba shine kafiri, an gama. to amma kalma ɗin tana da asali a larabci, kuma tana da ma'anoni mustalahai. tana da asali a luga, asalin ta a luga kalman kafara ma'anansa ya rufe ne, ya business a luga, kuma
ana cewa asalin kalmar wannan abu ana ce mishi kufur da larabci, shi wanda suke ce ma da wanda ake da Hausa ana ce mishi korami, shine gidan alƙaluma wanda aka yi shi kamar yadda akan ce kwari da baka kwari, ana zuba kibau ne a rufe. Wannan sun zama kayan da sai dai ka ganshi a waje a dakunan aje kayan tarihi, amma yan shekarun baya lalle akwai alƙaluma amma musun da na kiwo an ba ganin shi kuma, amma dai musun na alƙaluma. Amma yanzu ma din sai dai na ado, ko yanzu ma kan yi alƙasayarwa na ado irin na da, ai masu irin yadda suka zuba alƙaluma. To shi wannan shine ake ce ma aluga kofo ko rami da Hausa, sai a zuba alƙaluma a rufe, ka gan shi wani ɗan kutu, amma ka buɗe murtinsa za ka ga alƙaluma ne. To saboda daga nan kuma aka aro duk wani abin da aka rufe ana ce masa haka. Saboda haka inda za mu da aluga za mu ce mu rumbu, wanda sakwata suke ce masa rufewa suke ce rumbu, wanda ake zuba hatsi. Na za mu ce mashi kufur ma ya yi daidai, saboda ainihin an zuba hatsi an rufe, an masa jinka. Kalmar rufewa ya yi daidai da shi, domin ainihin an rufe shi ke, an tattara an rufe. To ainihin ma'anan kalmar kufur ke. To daga nan sai ana arowa a kan rufe komi. Don haka ya taɓa zuwa ma a cikin alƙur'anin nan da ma'anansa na luga, ya ujibul kufara na bato, wanda ya asurar hadidi, wanda ainihin aka ce tsiransa na burge masu business iri kenan, masu business, saboda shi mana da muka ce mashi manomi saboda yana nome ciyawa, amma dai duk ba aikin noma kawai ke, babu wanda yake yana da yawa. To su kuma a lugar larabci su suna ce mishi kafiri, saboda mene yana tona ƙasa ya business iri. Kaga mai business kenan, kaga shi kafiri ne a wannan ma'ana, saboda ya tona ƙasa ya bizne iri. Saboda ka duk wanda ya tona wani abu ya bizne wani abu, sunansa kafiri a luga. To amma a istilahi sai aka aro shi ana amfani da shi a ma'anan wanda ya ɓoye gaskiya, ya gane ta, ya sani, ya ce ba zai, ya bizne gaskiya ke, kamar wanda ya tona rami ya rufe iri, ko ya ko rami ya zuba alƙaluma ya ɓame. To shi kuma da ya ga gaskiya sai ce ba ita bace. To amma shi wannan ba a aikace ne ya ɗebo ɗauko wani abu ya saka a wani rufe ba, ya san da abu ne ya ce babu, bai san shi. To sai ana ce masa kaɗe, to sai zama mai wato ma'ana mai bizna gaskiya. Don haka ainihin kufur ya zo da ma'anoni daban-daban, kuma wasu da yawa an yi amfani da su a cikin alkur'ani, wanda da sanin insha Allah a bahasin ruwaya za mu ga inda abin nan ruwaya mufassal gangane da ma'anan kufur a kalaman amirul mu'minina alayhi salam da kuma kalaman imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam. Duka ba mu ga cewa sun fassara wannan kalmomi da bayani yadda zaka gane ma'anansu sosai. To su waɗannan nau'i na mutane an ce su ba su imani ba, saboda mene? khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yunki akan zukatansu. Yunki khatama, muna ce mishi khatama, ma'ana yunki ana ce mazo bai ma hatimi, wal ma'ana an kawo karshen abu akan buga stamp, ma'ana an gama magana. Amma asalin khatama shine abinda ake ce mai yunki, wani irin nau'in murfi da ake yunke kwalba da shi. Da ingilishi ana ce masa cork, wani irin mai wani totuwa, akan yi shi da garin abin nan, garin katako kenan ko a hada a yunkin sai a zurara shi da karfi a cikin mulki a bani. Wa'insu nau'in giyoyi masu tsada haka ake tsane su, da yake ainihin an fisgo shi ana kan sa wani abu a kofarin da ke bude shi, wani mai wani kalwaɗaɗɗe yana wani kanan na zuwa, sai an tura an kanan aka ya shiga sai a fisgo, har ma sai giyan ta yi ƙara ta fito da ƙarfi, don ana haɗawa da yake da pressure an matse shi, in an fisgo ya ƙara boom
to ainihin shi ne ake ce ma hatima asal, domin an shi ne yunki ma'ana tsadewa an rufe kamar yadda ake ɓama kwalba da shi wannan yunki din. har yanzu ana rufe kwalabe da irin wa'annan nau'i ne na amma yanzu akwai abin nan kwalaben da hanyar da ake rufe kwalabe daban-daban, amma shi wannan ne da yayi ake ce mai yunki din. to in aka tsama abubuwan shi kenan, inda aka bude kuma zance ya kare da yan abubuwa zaka ga an ce karka sai an bare nan, kaga ma'ana an taba kenan ko na jabu ne kenan, sai ka tabbatar yana da hatima din ka tabbatar shi ne. a dalilin sa ake ce ma hatimi haka nan, saboda in an gama rubuta takarda akan kawo hatimi a buga. dalilin sa ake kiran wannan zobe shi ma hatim asalin sa kenan, domin da su hatimomi ne akan rubuta wani abu wanda za a ciro a dangwala a tawada a manna, sai ya zama mutum ya sa shi a hannunsa. to daga nan kuma sai zama kuma ba na hatama ba, duk dai hatim ne amma asalin sa kenan, saboda ana hataman magana kamar ma kace mun yi hataman alqur'ani, hatama ya zama Hausa ma ake an kai hatama ma'ana an kammala. to su wayannan an yanke zuciyarsu ma'ana an bame wayoyin ke Allah ta'ala ce hatamallahu ala qulubihim, Allah ya yanke zukatansu ma'ana ya bame zuciyar ba ma za su gane komai ba, ya bame shi kamar yadda ake yanke kwalba, an rufe zuciyar ba sa gane komai ma'ana ba su fahimtar komai. za mu ci karo da irin wayannan kalamai daban-daban, kuma a baya mun sha karo da su, mun sha kuma faɗin bayani dangane da wannan cewa karkace in an ce Allah ya yi ka ɗauka ainihin su waɗannan dama can Allah ya shirya cewa ne su ‘yan wuta ne, ko an masu wa'azi ko ba a yi masu wa'azi ba za su yi imani ba, don dama can Allah ya halicce su kadirai ne. Karkace haka, don Allah bai wannan ba. to amma nan in ka ce min to ya me yasa Allah ya ce shi sai mu ce shi ta fuskoki da dama. na farko shi ne ya halicci mutum ya bashi dama ya zaba, shi ya bashi daman zabi ya yi imani ko kada yi. wa ya halicci mutum, wa ya bashi daman ya zabi ya imani ko kada yi. yawa to idan yi imanin sai Allah ya ce shi yi, in yi imanin sai Allah ce shi yi, saboda shi ya bashi wannan daman, shi ne mahalicin daman da yake da shi ya imani ko kada yi. al misali mala'iku ba a ba su wannan daman ba. mala'iki ba a yi shi aka ce mashi imani ko kada yi ba, shi an yi shi mai imani ne kawai, ba a jarabawa sam ba. in an ce masa yana yi ne, mace bari yana bari ne, shi baya sabon Allah, saboda shi tun farko Allah bai halicce shi don ya gwada shi ko mutum an halicce shi don a gwada shi, saboda aka ce aka ba shi dama aka ce to zaɓa makaka. to duk wanda ya zaɓan Allah ya ga dama yana ya cewa shi yi, saboda shi ya ba da wannan dama, tun da shi ya halicci wannan imkaniyan mu da ba shi daman ma halittar Allah ne. saboda haka in yake shi yayi shi yayi, to amma yayi wannan da menene da mummunan zaɓin mutum. wane ne ya ga daman ba zai imani ba, wane ne ya zaɓi ba zai imani ba, shi mutum ne ya zaɓi ba zai ga daman ba zai imani. to wane ne kuma dama can ya ce da cewa in baka ga daman imani ba za ka yi ba? Allah ne. Allah misali mala'ika yana iya ga dama ba zai imani ba, an ba zai yi wa. haka nan ma sauran halittu su rana da wata da taurari, da an ba su dama su yi abin da suka ga dama da komai ya hargitse. in rana sai ta ce kai ta gaji ma ba ta so ba, sai a huta, ko kuma ruwan sama ma ya dinga zuwa ce ai sai dai ku mutu ba na tsayawa yau, ko kuma ya ƙi zuwa wani wuri, duk sai ba ba su dama su fi abin da suka ga dama ba, sai ana juya. to amma shi dan adam sai aka ce su kai zaba, saboda haka idan aka ce Allah ya yi zuciyarsu ba su fahimta, na'am,
amma karka je jingina ma Allah laifi don wasu sukan da rashin fahimtar su sukan jingina ma Allah mummunan abu. Na sami wani lalatacce suka ce haka Allah yake kuma lalatacce ya a Allah ba ya lalatacce. Duk wanda kaga lalatacce ne shi ya lalace. Haka yake lalatacce kuma haka Allah yake. Haka Allah yake lalatacce. Yawa Allah da ya bashi dama ya lalace sai ya zabi ya lalace. To shi kenan saboda haka shi ya lalace ba Allah ya lalata shi. To nan ma akwai wani ruwaya da aka ce ainihin yace ainihin hatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim yace wa samaha bi sammatin ya'rifuha man yasha'u min malaikatihi wa awliyaihi idza nazara ilayha bi annahum alladhina la yu'minun. Wa samaha ya mata alama, wato ainihin Allah bisa saninsa na gaibu ya san wanda ko an gargade shi ba zai imani, saboda abin da ya sa abin da ke zuciya, wanda in ba dai Allah ya so ya sanar da wanda ya so ba wanda zai sani, domin har mala'iku ba su isa ne ba in ba an nuna masa alama. Al misali da lokacin da yace yana nan tafi inni ja'ilul ardi khalifa, suka ce me zai sa aje mutum wanda zai barna, alhali su suna kaddasa Allah suna ibada yadda ya kamata ba su saba masa, kuma a zo a sa hali ba ya zo saba. Sai ce na sa abin da ba ku sani ba, a cikin ku akwai wani yana ibada da wata manufa, in aka ce wani ya fi shi zai tawaye. Wane ne wannan iblis? Amma su ba su sani ba, su auren su ba ganin iblis kawai ba wanda ya kai shi ibada, bawan Allah na gari. To amma Allah ta'ala ya san shi sare, ya sa abin a zuciyarsa yana da wata manufa ta cewa in fa aka ce wani ya fi ni ba zan yadda ba. Da koran da ku aka ce su je daga Adam ya ce to an kyaye ba, sannan yawa Allah ta waye. To ka gani su su sha mamaki malaka ne ka Allah zai kai wa tawaye kuma su ba san zai yi ma'aiwa Allah tawaye ba. To amma Allah ya sani, saboda ya san waɗanda san ba za su imani ba sai ya sa musu wasammahum bi samma, sai musu alama da alama, wasu ma shine alama wanda za a iya gane su. Ya arifuha man yasha'u min mala'ikati, wanda ya soma daga mala'ikun za su gane sai su ga wannan to wannan sai dai a yi mishi gargadi a fita haƙƙinsa, amma wannan ba zai taɓa imani ba. Wawula da bayansa na gargaru, don akwai bayan Allah na gargaru suna iya sanin wanda ba zai imani ba, kuma suna mu'amala da shi dukkan mu'amala don su fita haƙƙinsa. Kamar yanka ce min annabi ya sani sai mace maka iya sani, ausiya sun sani sai mace maka iya sun sani, ko da ke ba za su gaya maka. In ka je bahasin ruwayoyi za ka ga abubuwa da dama irin wayannan, ba mu da lokacin yin wannan tun da tafsiri muke, amma za ka ga lalle su sun sani wanda Allah ya so. Ba mu ce maka wanda Allah ya so daga mala'ikunsa da waliyansa za su sani, in suka gane su za su gansu da alamunsu. A cikin uyun ahbar rida kuma daga Imam Rida alaihi salam yace al-hatmu huwa tabu ala qulubil kufar hukumatan ala kubrihim. Yawa to ka gani wannan kaga yana jaza'i kenan. Yace hatima din nan yunki ne akan zukatan kafirai, jaza'i hukuma punishment akan kafircin. Kaga wato kenan menene yanke zukatansu? Me yanke zukatansu? Su suka yanke da kafircin sai aka yi musu sakamako da mummunan aikin su. Wato kaga su ne suka kirkiri hatama din kenan, sai wata waraka sai zama sakamakon wannan yanzu ba za su taba ganewa ba. kamar yadda Allah ta'ala yake cewa bal taba Allahu alaiha bi kufrin fala yu'minuna illa qalila. Da mu zo kai ce da su yahuda da suka ce qulubuna gul, sai Allah ta'ala ce Allah da ya biyun ke zakatan ba za su imani da shi kadan daga cikin su. To wa ala absarihim gishawa, a kuma idanuwansu akwai murfi, gishawa murfi wanda ya rufe idan, saboda haka ba su ganin abin da ke gaban su.
to in ma baka gane hataman zuciya ba, yunke zuciya tun da yake zuciya ba hakikatan bane majazi ne, don yunkin kwalba kamar kusa a ɗauko yunkin ne a sa bakin kwalba a babbali ga ba irin sau da inji ma ake wanda yake tura shi da karfi. to in an ce an yi yunke zuciya kenaya ne ga cewa yanzu zuciyan ba ta ganewa. To in baka gane wannan ba, to ina kuma an samu rufi a ido. Yanzu to kafirin nan da ba su imani, in ka gansu za ka ga idan da murfi ne, ya za ka ga idanunsu ƙuru-ƙuru ga suna gani da shi. To kaga ma'anan gishawa a nan ba hakikatan ba ne ke, ba hakikanin murfi ne aka sa idan ba su gani ba, ainihin su suna son su ga abin da suke so, abin da ran su yake suke so gani. Ba su in suka gaskiya sai hankalin su ya tashi, ba su saboda haka sai ya zama wannan matsayi nasu sai ya rufe musu ganin gaskiya din. Saboda haka sai aka ce akwai murfi a idan su, amma kaga idanun su zaka shi kuru-kuru ne, amma ba yadda za a yi su gani. Suna gani da idan amma ba su fahimta ma'ana, sun zama makafi. walahum azabun azim, suna da azaba mai radin. Dangane da kida ya ce wa zalika annahum lamma aradu an an-nadhr fi ma kullifuhu wa qassaru fi ma urida minhum jahilu ma lazimahum al-iman bi. Wannan murfin na ido da yadda suka zarce sun zarce kaman wanda ba da ido, yadda suka bijire ma ganin abin da aka kallafa masu, suka kuma taƙaita daga barin abin da aka yi nufi da su, suka jahilci abin da aka lizinta musu imani da shi, fasaru kaman ala ainihi jafa, sai suka zama kamar waɗanda a idanuwansu akwai murafu, akwai murfi, la yusturuna ma amamahu, kamar wanda a ridarsa akwai murfi baya ganin abin da ke gabansa. Domin wanda aka sa wani kamar kyalle mai duhu aka ɗaure idansa aka ce tafi ai baya ganin gabansa, to sai suka zama kamar haka, saboda ainihin su sun yarda su fahimci abin da ake ya zama lazim su fahimta, sun imani da abin da ya kamata lazim su fahimta duka hukumcin hankali da basira irin wanda Allah ya mutum, sai suka zama kamar haka. To nan wannan ya ainihin ruwaya ne, ma nan ya kawo shi ne ba kamar a ruwaya din ba. Wannan a cikin ɗabarasi ihtijaji na ɗabarasi da isnadinsa ya zuwa abi Muhammad al-Askari alaihi salam. Imam Hassan al-Askari kenan yace dangane da fadin Allah ta'ala khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun adhim, yace ai wa samaha bi sammatin arfa man yasha min malaikati, wannan mun karanta wannan min malaikati idza nazaru ilaiha bi annahum alladhina la yu'minun wa ala sam'ihim yawa na tsallake wannan akwai wa ala sam'ihim ma'ana shi ma akwai hatama din kenan, an yunke zuciyarsu, an yunke jinsu, wa'ana ba su ji. Shi ma kaga wannan ba hakikatan bane, suna da kunnuwa suna ji amma ba su ji jin karba, saboda ka in sun ji abin da ransu baya so sai su musanta, saboda su suna so ne su ga abin da suke so, su ji abin da suke so, to sai zuciyar su yawa yayi daidai. Duk lokacin da suka ga abin da ya saba ma abin da ransu yake zuwa hankalin sai tashi, lokacin da suka ji abin da ya saba ma abin da ransu yake hankalin su tashi, su musu yadda ba haka ba, suna son gaskiya ta bi son ransu ne. In gaskiya ta bi son ransu ba ko za ta bi ba. Ran da wani ya zo ya ce musu ga gaskiya, wani shaidani ya zo ya ce shi ustazu ne ko shek na jabu, ya ce ga gaskiya, ya fara tafsiri, yanzu muka ji gaskiya.
saboda mene ya faɗi abin da ransu ke so su yawa ustazu yawa shayar yayi daidai to haka fir'auna ya so duk ayoyin da ya gani daga annabi Musa ya tabbatar daga wajen Allah, amma shi wai sai dai a ce shi ne sarki shike da cikakken iko kuma dole a bi shi kuma duk abin da ya daidai yana son Musa ne ya zo ya ce ai Allah da zan zo ya aiko ne ya ce ya gaishe ka kuma yana muna daidai ke tafiyar da mulkin nan ya yi daidai da yawa Musa annabin Allah sai ce jama'a taro ya ce ku saurari Musa me Allah ya ce a gaya musu abin da Allah ya wato abin da zai yi wannan zai yi har abada saboda haka duk Fir'auna da ya ga duk ayoyi ne ce aka bau saboda bai dace da abin da yake so to kaga shine kamar murfi a ido shine yinke ji na kunni shine yinke zuciya ba fahimta shi san ba zai Fir'auna ba zai taba imani ba saboda haka bai yi din ba to haka to shi su irin sifan wayannan mutanen kenan wannan ana maganar mutane a lokacin annabi kenan lokacin saukan wannan aya haka nan suke akwai waɗansu irin wayannan nau'in mutane waɗanda su duk juyin duniyar nan ba irin misalin da ba su a cikin alkurani amma an fita haƙƙin in an je gobe kiyama bayar da za a yi ɗayan su ya ce shi ba a gaya masa ba to shi kenan wanda ina kaza maka daga cikin dabrasi ne yace wa ala absarihim gishawa wa zalika annahum lamma aradu an an-nadr fi ma kullifu wannan gishawa din wannan tafsir wannan maganar imam Hassan al-Askari yace wannan ko domin yayin da aka kallafa musu ganin abin da ya kamata su gani sai suka bijire wa qasaru fi ma urida minhum suka takaita ga abin da aka yi nufi da su jahilu ma lazimahum min al-imani suka jahilci abin da ya lazimce su na imani fasaru kaman ala ainihi giba sai suka zama kamar wanda akwai murfi a idonsa la yasuru ma amamahu ba ga abin da ke gaban fa inna la azza wa jalla ya ta'ala anil abath wal fasad domin Allah ta'ala Allah azza wa jalla ya daukaka birbishin yayi wasa yayi barna yawa wa an mutalabatul ibadi bima mana'ahum bil qahr minhu ya hana bayi da abinda ya hana su bis garin jayi wato zai yiwu a ce mu'annan kataran nan Allah ya yi zuciyarsu ne ya rufe jinsu da ganin su dama ya niyan ko an yi wa'azi ba za su yi ba sai aka zo ana masa wa'azi zai yiwu wannan ya zama wasa ya zama wargi da wasa ya zama mazalunci na wani misali a cikin annabi Isa yake ba da yake da ake wani sarki zai ce yayi ko ya hukumta nan da kwana uku duk marasa lafiya ko ya warke in bai warke ba kuma a kai shi kurkuku ya ba guragu kwana uku duk kowa ya miƙe da kafafunsa in ba ka ba ya ci duka ya ba makafi kwana uku kowa ya bude ido in ba ka ba ya ɗanɗana kura me za a ce ma wannan sarkin yawwa azalimi to ya za a yi Allah ta'ala ya hana ka abu sanai ce kai idan da yake aka ce ku yi imani zai yi wuce imani ce yana iya tambaya zai yi fir'auna ya imani zai yi abu jahal ya imani zai yi abu lahab ya imani duk zai yi wuce imani amma sai ba su yi ba su ne da su ATR su ne suka yi mummunan zaɓi suka saki imani saboda suka sun naci akan sai dai imanin nan ya bi abin da suke so sai ba su yi ba saboda haka da ainihin da amma da ba zai yi bane samsan tun da yake Allah ta'ala ya riga shi ne yayi musu zuciya tattaura wanda ba ya imani to da laifin sa kuma ba zai yi zo ya ce maka ga abin da ba zai yi ba ya sa ka ya ce kai imani alhali ya san ya riga yayi ka ba ma ka yayi ka don ka shiga wutar sai mu ce ai wannan kaga ainihin ya zama kamar ya zama ya wuce ya zama abas ya zama fasad ya zama zulm ta'ala Allah an zalika uluwan kabir kaga in haka nan ne ake su suka yi makansu ko ba ka bane su suka ja makansu kenan
fala ya'muruhum bimubalagatihi wala bil masiri ila ma qad saddakum bil qasr an, ba zai umurce su ga kaiwa ga wani abu da kuma su kai su je ga abin da ya riga ya toshe musu zuwa gare shi, yace ku je wuri ga amma yana su shiga, ba zai yi. kaga ma'ana kenan a ce su suka ja makan su kenan. walahum azabun azim yani fil akhirah, al azabul mu'add lil kafiri, a yana nufin a lahira suna da azaba mai babban azaba wanda aka yi taniji ga kafirai. wa fi dunya aidan liman yuridu an yastaslihuhu bima yanzulu bihi min azabil istislah, a nan duniya ma akan yi masa azaba daga wanda Allah ya so ya gyara shi da abin da ya saukar mashi da azaba domin yi mai yiwa zama maslaha gare shi. wani lokaci azaban duniya adana duna azabul akbari la'allahum yarji'un, yana sa wani lokaci mutum ya ɗanɗana sai ya kama hanya ya zama. saboda haka azaban duniya ba shine sakamakon mummunan aiki an gama ba kamar azabar lahira bane. azabar lahira sakamakon hukuma ne, na'am azabar duniya sakamakon mummunan aikin sa ne, amma don a gyara liyun biha hule ta'ati, don ya fadakar da shi ga yin masa da'a, wato in yi mishi wannan hukuma ne. aw min azabil istiframi li yusirahu ila adlihi wa hukmi, ko kuma azaba iri biyu ne, akwai azabal istiframi wanda ake fassara shi da istifar, azaban murkushewa, an gama da shi kenan, kamar da aka manzo Fir'auna nutsarwa a ruwan nan azabal adana ne domin ya dawo. an yi masa waɗannan sun ki, alal misali an masu tufana, an masu jarra da kummala, duk azabobi ne a dana don su faduda, amma sai suka ji. to da aka nutsar da su a ruwa kaga an gama, sai lahira kuma kama azaban da aka yi mutanen Lut, aka girgizan ƙasa da su, lokacin da girgizan ƙasan ya sauko an yi masa ne don su gyaru, an gama sai wuta kuma sai jahannama. to azabul istighfar kenan, wanda yake shine farkon azabar lahira. to amma akwai azaban da za a dauke don mutum ya wasu. akwai ma ainihin fassarar manya amar su an yi zabe, ya nuna cewa mutum ya kiyaye laifi, domin duk lokacin da ya laifi sai ya ga hukuma. in Allah yana son shi, in Allah yana son ka, in kai zunubi sai ya sa maka bala'i a nan duniya, in ko ba ya son ka sai gobe ka ga mutum. saboda ka kiyaye zunubi ko mun kankantarsa, domin lalle sai ka ga hukuma. in ana son ka nema za a yi maka hukuma nan. to akwai azaba, wannan muna maganar kafirai ne, ba muna maganar na mu'mini bane, amma su kafiran ma akan so su da shiriya, sai a yi musu azaba dan karami su takura ko sa su duda, amma ko kuma ai azaba na karshe wanda daga shi sai na wuta, sai ne a halaka su da azaba. in aka halaka su da azaba aka gama da su, aka murkushe su, aka kawo karshen su, kamar yadda aka rauke yan Badar. rabkan Badar azabar istihsan ne ga wanda ya mutu, to azabar adana kuma ga wanda ya rai ko ya sami itiba ya lura. yace warwa Abu Muhammad al-Hasan al-Askari alaihi salam, wannan ainihin ruwayan da aka kawo na Tabarsi na kawo, amma shi ma ai daga Imam Hassan al-Askari ne. akwai wani tafsiri da ake ce mashi tafsirul Imam, shi ma an kawo shi din irin wannan. na ko na ga wannan ina tafsirin kullu a cikin yawa ainihin, to ban ko gan shi ba, mamaki a cikin tafsirin kummi da wannan tafsirin kummin da ke gabana samare ne, akwai mai mujalladi uku, wannan mai mujalladi ɗaya ne, bai kawo shi ba. amma a cikin tafsirin kummi ya kawo goshin wani hadisi mai tsawo, nan a cikin nuru sakarin ya kawo shi kaɗan, amma to shi kenan ban gan shi kake a tafsirin kummi ɗin ba. amma a ciki yana cewa daga abi abdullah alaihi salam
bayan kawo isnadinsa ya ce alkufuru fi kitabillahi ala khamsati wujuh, kafirci a littafin Allah fuska uku ne. Wala Allah wannan fuska biyar kafo. Wala Allah wannan maimakon wannan ga akwai wani ruwaya shamili wanda ya kawo ma'anan shi wanda ya fi wannan. Ina je shi zan kawo muku a cikin kafi, na zo da kafi. A cikin kafi akwai littafi mai yawan gaske a mujalladi na 2. Akwai littafi mai yawan gaske sunansu kitabul imani wal kufur. Lallai mutum ya zauna ya karanta wannan zai ta bayani sosai. Kitabul imani wal kufur a mujalladi na 2 na usulul kafi. A ciki nan ya kawo babun wujuhul kufur. To wannan shi riwaya kenan daga Ali bin Ibrahim daga baban daga cikin riwaya mai tsawo daga Abi Amr az-Zubairi daga Abi Abdullah alayhi salam yace qultu lahu akhbirni an wujuhil kufr fi kitabillahi azza wa jalla. Yace ba ni bayanin fuskokin kafirci a littafin Allah azza wa jalla. Wannan yana karanta a cikin kafi ne, amma akwai bangaren shi kadan a nuru sakalain ba cikakke ba, amma kafi din cikakke ne kuma zan karanto shi cikakke insha Allah. Yace al-kufru fi kitabillahi ala khamsati awjuh, kafirci a littafin Allah yana bisa fuskoki 5. faminha kufrul juhudi, daga cikin kafirci akwai kafircin musu. wal juhudu ala wajhayn, shi ma musu din fuskoki 2 ne. wal kufru bi tarki ma amara Allah wa kufrul bara'a, akwai kafirci da barin abin da Allah ya umarni da kuma kafircin bara'a wa kufrun ni'am da kafircin ni'ima. fa amma kufrul juhudi fa huwa al-juhud bir rububiyyah, kafircin juhudi musantawa shine musanta rububiyya, ubangijiyantakan Allah. wa huwa qawlu man yaqulu la rabba wala jannata wala nar, shine fadin mai cewa babu ubangiji, ba aljanna, ba wuta. wa huwa qawlu sinfaini min az-zanadiqa yuqalu lahum ad-dahriyya, shi kuma wannan fadin wani nau'o'i 2 ne na zindiƙai wanda ake ce musu dahariyai, wato zamani masu allazina yaquluna wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, masu cewa ba abin da ya harki halaka musu zamani kawai ila ya ka rayuwa ne mun sami kanmu a raye, an daɗe ana ta mutu ana rayuwa a mutu, a haihu a rayuwa a mutu. To haka ne kawai kun ce an mutu ana tashi wa ya taso, kun ce akwai aljanna wa ya ganta, kun ce akwai wuta wa ya ganta. illa yaka abin da muka sani shine ana ta rayuwa, an daɗe kakanni mutum muke ya mutum muke yanzu mu ne mu kuma za mu ce bari ya mutum ce zoji ko ga aka na ake da daina wa ma yulkuna illa da shi ake ji masa da hariya, masu cewa zamani kawai ke tafiya kawai bai da iyaka. yana da farko bai da farko, yana da ƙarshe bai da ƙarshe, haka kawai ya aka yi samu wa ya san me yana kada tabba, ya aka yi zamanin ya faru. in kai dan babanka ne, babanka kuma dan wane dan babansa, shi kuma dan babansa, ai na yau asali wa ya san. a daina tambayin abin da ba shi da amsa, illa ya kamun gari an haihuwa ana mutuwa shi kenan kawai, kakarin abin da ba san shi ba. to da hariya kenan, su kawai ba ruwan su, kawai suna raye ne, kawai su ci su sha su mutu an gama. to wa huwa dinun wada'uhu li anfusihim, shi addini da su kirkira makaru bil istisani ala ghairi tasabbuti minhu,
sun yi shi ne da istisani kyautatawa istisani girma sun yi shi da istisani ne wato sun kyautata ne a ganin su kansu ya waye ne ai kaga waye yake faɗin wannan kaga shi yasa muka da dariya zamanawa wayayyu wanda kansu ya waye suka ce me asalin komai ba a san asalin shi me kuma karshen shi ba a san karshen saboda haka bai da farko bai da karshe an gama. Amma yanzu ka daina damu mu da abin da mu gani ba yanzu dai mun san muna da rai ba kun san muna ba son mu ci mu sha to mu ci mu sha in ce ko za mu mutu mu mutum mana amma kafin mu mutum ba mu ci mu sha ina za mu ina ruwan kowa sai inda ake zo ba ya je gai to shi kaga su a wurin sun kyautata ne su a wurin su wayayyu ne kasan waye an yi wani lokaci da ya zama wayayyu wanda ake cima wayayyu a lokacin suna ta wannan a jami'o'i ba su san cewa ashe tuntuna akwai yan wayayyun ba kaga wannan maganin Imam Jafaru Sadiq ne kaga tun a wancan lokaci akwai wayayyun kenan da hariya to sun istisa ne a alagar da tasabbutin ba sun minhum ba sun tabbatar bane wala tahqiqin li shay'in mimma qalu ba kuma tabbatar da abin da su inda aka tafi so ake ina hujjan ku sai shi haka kawai ne kawai haka nan muka ce kawai za ku yi kenan shi yasa ma da rawan yace asalin mutum ma daga duri aka ce me ya ga yace kes imani a wurin an ga da bayani cewa mu gane imani a wurin ba imani ne a wurin su ba mu imani a wurin mu mun amince ne mun gamsu ne su ko su ba su gane abu ne sai ce sun imani kawai to mu kuwa imanin mu bake mu imanin mu bisa hujja ne bisa hankali bisa natsuwa da gamsuwa da yarda da abinta shine imani mu a wurin mu to su wa'annan ba sun tabbatar bane shine Allah ta'ala ke cewa Allah ya dangane da su inkum illa yazunnun zato kawai suke ba su da tabbas kuma ai anna zalika kama yaqulu wannan abin da suke kawai zato ne kawai haka sun shaki ba kawai suka shaka muke tsammani kuma Allah ta'ala ya cewa dangane da su innal ladina kafaru sawan alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu yawa su ne kaga wa'annan ke yana nihi ani bi tauhidillah ba su taba imani da kaiton Allah ba da wani lada fa hada ahadu wujuhil kubur to wannan ɗayan fuskokin kafirci kenan wannan kafira galiba in muka ce kafiri kawai kama an ɗauka ko ake nufi sun ce ba ubangiji ba wuta ba aljanna ma'ana ba ta aka ce mene asalin kuma suka ce bai da wani asali ba kuma wanda ya sani to kuma sun tabbatar su a wurin su kan so ma menene ma da haka bai so ne to na ɗaya kenan wa ma wajhul akhar min al-juhud ala shine ana akwai inda naga ya dan gyara anan haka ruwayin yazo wa amma wajhul akhar min al-juhud ala ma'rifata amma a hakikatan shine fa huwa akwai kalmar da ta sai su kuci ana a cikin ruwaya yawa ana wa amma wasul akhar min al-juhudi sai haka yazo ala ma'rifati Allah kenan amma sawab shine wa amma wasul akhar min al-juhud fa huwa al-juhud ala ma'rifa wata fuska na juhudi shine juhudi ala ma'rifa wato musanta sani wa huwa an yajhada al-jahidu wa huwa ya'lamu annahu haqq yawa kasa akwai musu bisa ma'arifa shi wa'ancan musu bisa zato wa'ancan da hariya illa ka tambaye su menene hujjan ku zai ce kawai ka fi tsammani zato ko kuma dai haka nan ne kawai kun yi research ne kuka tabbatar ba wani abin da ba wani kawai ba musu kakalin muke tsammani kawai to su ke to waɗannan kuwa akwai mai musu bisa sani wato ma'ana ya sani ya musanta ke to shi ne wanda yake musanta gaskiya alhali ya san gaskiya ne wa qad istaqarra indahu ya tabbata a wurin sa ya san haka ne wa qad qala Allah azza wa jalla wajahadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa ulwa to kaga wannan nau'in kenan to ne wannan ayatu zo ka dangane da su Fir'auna da jama'ansa yawa Fir'auna ya sani kamar da annabi Musa ke ce masa wala qad alimta
ya fir'aun ma anzal hadha illa rabbul samawati wal ardi basair wa inni la azunuka ya fir'aun masbura. wato fir'aun ya sani sai ya tabbatar ba mai juya sandan nan da kuma macijiya sai Allah, kuma duk da haka yace a za a kira masu sihiri suka tabbatar wannan ne daga Allah ne, suka imani ce a dama shi ne shugaban ku, za mu yi maganin ku. aka zo da wannan aka ayoyin nan guda tara a jere, duk ya gani ya tabbatar ba mai yin wannan ba Allah, amma ya ce sam saboda mene in ya ce ya yarda mulki zai tafi, haka yake gani. gudun da ko Musa da Harun dan uwansa sun ce in kai imani da abin da muka zo maka da shi, Allah zai faɗaɗa mulkin ka ya karfafa mulkin ka. sai ya fashe da dariya yace yanzu da kuke nan kuke min alƙawarin mulki na ya karfi, dubi yadda kuke su sun sa riga irin mai arhaɗin nan, shi ko gashi ya sa zaramoyi na zinari ya sha ado. lokacin fir'auna in ka je fadar fir'auna zaka ga cibiyarsa a waje, cikin a waje, nan kirjin masu a waje, amma ya mamman waɗansu abubuwa na zinari. ga shi a kujerar zinari, ga zinari ya sa ga wani abu mai kan maciji don na zinari. suko sun zo da riga mai arha, sai ce yadda kuke haka nan za ku yi ma alkawarin karfin mulki. wato da wani basarake ne babba ya zo shi maki alkawari ya san da gaske ne, amma ya za a yakan to shi yana son dai ya tabbatar wannan daga Allah ne, amma dai ake bi. to kaga wannan jam'in kenan. wa qala Allahu azza wa jalla wa kanu min qablu yastafihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi alal kafirin. to wayannan kuma ta sauka dangane da yahudu ne, wanda suka zo madina suka zauna suna jiran annabi ya zo na ƙarshe. ya zo suka duba littafin su, suka dubai suka ga lalle shi da kafin ya zo suna neman fatahi na wato nasara kenan akan wayanda suka kafirci, suna cewa ai manzon ƙarshe ya kusa bayyana, zai bayyana mu bi shi mu yaƙe ku bai ƙarshen adu da samudu. to suna gaya masa hakan. to sai ga annabin ya zo, sai su wa'annan mutanen suka imani da shi, su wanda suke jira annabin suka ce ba shi bane, amma sun san shi. to wannan wani irin nau'in kafirci kenan? shi kaga wannan kafircin ya fi dacewa da fassarar da muka yi na asali kufur, rufewa. wannan ya ga gaskiya ne ya rufe ta don baya so. wato shi wannan nau'in kenan shine kufrul juhud alal ma'rifa, ya sani yace ba haka ba. akwai wanda shi bai sani ba, yana zato ne kuma ya ki ma ya sani ba, irin kamar irin wanda irin su wa'ancan nau'in. in kana kokarin kauna mai sai gudu, in yi ga za ku yi tattauna kamar na yan communist sun kasance haka nan, duk lokacin da za ku tattauna sai su gudu. akwai wani mun zauna a prison din Enugu da wani dan communist wasi matizi daga kamar ya zo, shi matizi ya ƙi da mu zauna. duk lokacin da ya gani sai matizi sai zauna zai zauna. tun da ya ga almajiran shi da yawa sun zo an tattauna sun musulunci, to sai shi ba zai zo ba, saboda ya san in ya zo don wani wata ne kuma ya tattauna da makwabci na shi kirista ne, suka ta bubbuga yana cewa to ya aka yi wannan kadangare, Allah da yake kadangare da yake mun shi kurbi me yana ta bai wani bayani da suka ce ai da ni kuma ina bacci sun ce ina yake ne, ai bai sake yadda ba, saboda su irin wayannan ba su san su a kawo musu hujja, saboda sun zo a buge su. saboda ka shi wannan shi ya tsaya tsayin da kan cewa ba zai duba ne kawai, shi ba ya ta sanya da zaton shi ko wannan ya sani wancan nau'in kenan, wanda shi baya son ma ku kwama, don ku kwama za a kada shi ko wannan ya gane, kamar fir'auna ya gane ya ƙi yadda ne, kamar yahudawan madina sun gane manzon nan, sun tabbatar shi, sun san shi kamar yadda suka san yayansu ko ba bai da sanin yayansu, suka ce ba shi bane. wata magana ta taso sukan ce shi din ne, a yasu fa a su sukan ce shi kun san fa shi ne ba wannan masu rikin to, amma yanzu gaskiya in aka bi shi yahudanci ya kawo karshe, saboda ka sai mu dai mu ga karshen shi ba dai ga karshen mu.
to fa hadha tafsiru wajhayil juhud, wannan shine tafsirin fuskoki biyu na musanta. wal wajhu thalith min al kufr, to wannan bai kawo shi a nan a cikin abin da nake karanta a cikin usulul kafi. wal wajhu thalith min al kufr kufr an ni'am, akwai wani fuska na kafirci shine kafircin ni'ima. wa zalika qawluhu ta'ala yahki qawl Sulaiman alayhi salam, hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. wannan aya sarahatan ta bayyana ma'anan kufur ana liyabluwani, wannan annabi Sulaiman yake cewa Allah yana gwada ni ne, ya wannan fadalan Allah ne da ya mini din ya gwada ni, a ashkuru am akfur, zan yi shukura ko zan yi butulci. kufur ana ya zama anan butulci, amma ni'ima butulci ba ya zama ban gode ba, rashin gode ni'ima kenan. sai ce kuma wa man shakara fa inna ma yashkuru nafsi, wanda ya shukura yayi domin kansa, wato kyakkyawan jaza'in shukura din zai zo gare shi, zai je gare shi. wa man kafara, wanda ya butulci ma'ana dan kace wanda ya kafirci yayi daidai, amma ba kufurul juhud nau'in can da muka bayani ba ke. wannan kufurun ni'ima ake ce mishi, wanda da Hausa muke ce mishi butulci. butulci ne wanda ake masa ni'ima yake nuna ma'ani, butulci shi ma nau'i ne na kafirci. to wa man shakara fa inna ma yashkuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim. irin wannan ayoyi suna da yawa. da Allah ta'ala shi ma la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. ka gani an nuna shukur muqabilil kufur muqabilil shukur. kaga ma'anan shukur anan, ma'anan kufur anan diddal shukur kenan. in mutum ya shukura bai butulci bai kafirci ba kenan. ka kafa kafirci da ma'anan butulci ke. duk alƙur'ani ya zo da wayannan, hatta ma na luga da na faɗi da farko da ma'anan biznan shuka. an kira malamai manoma kufa. ولوجه الرابع من الكفر ترك ما أمر الله عز وجل به، وهو قول الله عز وجل وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم. cikon aya ba sai mun karanta duk ba anan ayan sannu zamu zo yana nan a gaba insha Allah a cikin wannan suratul baqara ne yana nan tafi. wannan an nuna sun wani an ce masu kafircin nasu da ba an ce ba su imani da Allah da manzonsa bane ko da littafinsa ba, sun san sun imani da Allah da manzo da littafi, amma sun aikata wani bangare na littafin, sun aikata wani. so sai aka ce masa kun yi imani da wani bangare ne kun kafirce ma daya, wani bangaren wato ma'ana bangaren da ba ku aikata ba ke. kaga wannan kufur ne da wanda ya misaltu da rashin aiki da da'a. sun yi imani da Allah da manzansa da littattafansa, sun aikata umarni, wasu umarni sun yin wasu to wanda ba su yi ba mai yasa ba su yi ba, sai aka ce sun kafirce ma'ana sun kiɗa. kaga kufur a ma'anan kinɗa. to fa kaffarahum bi tarki ma amara Allah azza wa jalla. kaga Allah ya kafirta su anan da barin abinda Allah ya umarce su, da barin wa sabahum ila al-imani wa lam yaqbilhu minhu, kuma yana jinkirta su jingira shi zo da jingiran sai zo ga imani da rashin karban su daga wannan aiki. walan yanfa'uhum indahu, ya zama kuma inda suka yi imani suka aikata bai amfane su ba saboda barin wanda aka hana su suka kibai. فقال يتي فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. wannan sarahatan ya nuna barin wani bangare na umarnin Allah yana iya dawo da mutum azaba duniya da lahira. to wannan fuska na uku kenan.
na hudu kenan na kafirci. Wal wajibul khamis min al kufri kufrul bara'a, akwai wani kafirci da ake cewa kafircin bara'a. Wa zalika qawluhu azza wa jalla yati qawlu Ibrahim alayhi salam kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wa kafarna bikum, ma'ana yani tabarra'ana minkum, mu maku bara'a. sai aka ce mun kafirce muku. Wannan Ibrahim da jama'ansa suka ce ma sauran mutane, suka ce mun kafirce muku, ma'ana mun maku bara'a. Ana ce mashi kufurul bara'a. kuma haka nan wa qala yadhkur iblis wa tabarru'ihi min awliya'ihi min al-ins yawm al-qiyamah. kuma Allah ta'ala ya kawo hikaya yana faɗin yadda iblis zai kafirce ma waliyansa, mabiyansa, masoyansa wanda suka bi shi a duniya a ranar lahira a gidan wuta. Iblis zai kafirce musu, ma'ana zai musu bara'a. yace inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, na kafirce inji iblis da abin da kuka gwama ni da shi tun farko, ko kamar bai bauta ne kon bautan Allah, to na kafirce, ma'ana na yi muku bara'a. Allah ta'ala ya ce wa inna mattakhastum min dunillahi awsana mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Wannan fadin Ibrahim alayhi salam ga jama'ansa yana a cikin suratul ankabut. Ya tuni ne ke cewa thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, ranar qiyama za ku kafirce ma juna, ma'ana za ku mubar juna bara'a. إذ زبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعوا هكذا ainihin ranar kiyama za a yi baran-bara. kaga ana a duniya sai aka yi bara'an, wanda yi bara'an duniya ya huta da na lahira ke. kaga mutanen Ibrahim da mutanensa sun ce mutanensu kafar na biku wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan ila yawmil qiyamah. ba mu ba an baran-bara, ku bi hanyar ku bi manamu. to kaga ana ce mashi kufur. to kaga nau'in kufur kenan. to shi ma kufur kaman yadda yake da kaman yadda imani yake da shika-shikai, to haka akwai shika-shikan kafirci. ba akwai shika-shikan imani ba, to akwai shika-shikan kafirci. Ali bin Ibrahim har wala daga babansa da gasunan isnadi mai tsawo daga amirul mu'minin salawatullahi wa salamuhu alai qala buniyal kufr ala arba'i da'aif, an gina kafirci akan al'amudai hudu. ka gani kaman yadda aka gina imani akan al'amudai, to shi ma kafirci an gina shi akan al'amudai hudu. to ban sani ba ko wannan karatun zai tsawo, zan bar muku ne, naga lokaci ya kure. to shi kenan a gurguje wannan ruwayan yana da tsawo, amma da in mutum ya sami wannan littafin malam, na so in karanto ku wani abu ta ko da dan kaɗan dangane da adanan imani da adanan kafirci da adanan munafunci don mutum ya guda. Kafirci yana da shika-shikai hudu a kaba faɗan amirul mu'minin. buniyar kufur ala arba'i da'in al-fisq والغلو والشك والشبهة. fasikanci shine fitana, guluwi shine zarfadi, shakka shine kokonto mutum abin da mace kai ko haka ne ko ba kawai, shubha shine rigibarcin abu bai gane ba amma dai yana an ya mu tsakariya da gaskiya. yawa to wayannan sune shika-shikan kafirci guda hudu. to shi kuma fasikanci a faɗin amirul mu'minina yana da rassa hudu. magana ce mai tsawo, insha Allah za mu karanta a Najil Balala. yana akwai aljafa da al'ama da algafla da al'utu. su kuma wannan rassan fasikanci, akwai jafa'i, akwai makanta, akwai gafala, akwai ya fassara ko ne faman jafa in ta karar haq, wanda ya jafa zai walakan da gaskiya, wa maqatar fuqa ya kyamaci malamai, wa sarra alal hinsi kuma zarci akan kai shine abin nan hinsul abin da yake akai ya zarci
shi ba zai abinda bai yadda ba bai yadda mai ci gaba hintar aziz ne haka mai wa man amana sayar zikr wanda ya makance kuma zai masa zikiri wata ba'azban zai bi zato wa barar halikahu kuma zai mubaraza da ubangijinsa zai fito na fito da Allah wa Allah alaihi shi da shi dan kuma zai nace masa irin wannan ai shi dan ba zai bace ba ya samu waliyinsa in shi dan ya samu waliyinsa ai kaga ba zai kare shi a kar wa talaba al-maghfirata bila tauba ya nemi gafara ba tare da ya tuba ba ya rika ce Allah ka yafe mai amma yana ta laifi wala istikanata wala ghafla haka wa man gafala jana ala nafsi wanda kuma ya gafala zai jawo makansa laifi dai aikata mummuna aiki wan qalaba ala bahrihi wa hasaba gayyahu rushda wanda kuma wanda ya gafala zai juya baya zai kuma dauka batan da yake shari'a ne wa garratkul amani burace kuma su rude wa hadahu alhasanatu wan nadama idha qadiya al-amru wa kashafa anhu al-ghita wa badalahu ma lam yakun yaktubu wannan da kuma ainihin aka ya aisha miki baki ce ta same shi to da yake na da magana na da tsawo da ya fasara guluwi ma yana da rassa hudu at-ta'ammuq bi ra'i wa tanazu'u fi wa zayg wa shiqaq ya faɗi kowane shakka ma yana da rassa hudu akwai mirya akwai hawa akwai taraddudi akwai istislam shubha ma na da rassa hudu wato hudu ne kowa yana ne da hudu wannan kafirci yana da shika-shikai hudu kowane shike yana da rassa hudu kuma kowane amiru moni ya yi bayani amma da yake yana da tsawo ma karanta wani lokaci to da yake wannan babi ne akwai babin sifan munafinci da munafiki da babin shirk da shak babin shak babu dalal yana da ke wannan karatu ne ba a kitabul imani wal kufur yana amrun muhim mustad'af akwai wasu muna da ake mustad'afina wanda su la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila da kuma dangogin sunuf ahadul khilafi wa dhikrul qadariyya wal khawarij wal murji'at mu'allafat qulubuhum munafiqina wa dalla wa iblis wa dawahu wa min an-nas man ya'budu Allah ala harf hada tsayo to wannan abin da nake son karanta kai ko mutakin adana ina son karanta wani ruwaya shi ma dai daga Ali bin Ibrahim din a cikin kafi da shi zan murka karatu insha da ruwaya ne tiryan wanda ainihin wani mutum ya je wajen Amirul Mu'minin yace masa ma adana ma yakunu bihil abdu mu'mina wa adana ma yakunu bihil abdu kafira wadda ma ya kunu bihil abdu dalla menene mafi karancin abin da ba zai zama mumini ne mafi karancin abin da ba zai kasance kafiri ne menene mafi karancin abin da ba zai kasance batacce da shi fa kana lahu qad sa'alta fafham al-jawab wa ka bai tambaya fahimci fa an amma adana ma yakunu bihil abdu mu'minan an ya'rifahu Allah an yu'arrifahu Allah tabaraka wa ta'ala nafsahu fa yusiru lahu bi ta'a adannan abinda mutum zai bawa zai zama mumini da shi shine Allah ya sanar da shi kansa ya masa ikirari da da'a wato Allah ya sanar da shi kansa ya gane Allah ya san Allah ya ce ikirari da shi bawansa wai arfahu nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi fa yuqirru lahu bil ta'a ya kuma Allah ya sanar da shi annabinsa kuma ya kema annabi ikrari da da'a wai arfahu imamahu wa hujjatuhu fi ardihi wa shahidahu ala alqi fa yuqirru lahu bil ta'a ya kuma sanar shi imaminsa hujjansa a ƙasarsa mai shaidarsa a halittarsa ya masa ikirari da ra'a qultu lahu ya amiral mu'minin wa in jahala jami'al
gaskiya illa ma wasafta shi mai tambaya sun ce amirul mu'minin ko ya jahilci komai in banda wannan qala na'am wa in idza umira aba wa idza nuhiya inta yace ko ya jahilci komai banda shi zan kuma sai wannan in dai in an umurce shi zai bi in an hana shi zai bari shi ya tsira to adana wa adna ma yakunu bihi al-abdu kafiran mafi karanci abin da ba zai zama kafiri da ke man za'ama anna shay anna Allahu anhu anna la amara bihi mafi karancin kafirci ce wanda duk ya raya cewa abin da Allah ya hana Allah ya yi umarni da shi mafi karancin kafirci ce yawa wannan sabahu dina ya kuma jingina ce addini ya tawalla alaihi wa ya zama annahu ya abudu allazi amarahu bihi ya walitu da shi ya jibince shi kenan kuma yana rayar cewa abinda Allah ma ya umarci shi da yake wa in yana bautawa ya zana cewa yana bautar Allah wa inna ma ya abudu shi ba mafi karancin kafirci shine abinda Allah ya hana ka ce Allah ya ce ai kuma kai a matsayin addini wa ma asfara zalika abinda aka hane ka yadda abinda aka hane da shi ya zawo ya zama ma'arufi a yi shi da unwanin addini to shine adanan kafirci to adanan bata fa wa adna ma yakunu bihi al-abdu dalan Allah ya rafa hujjatan Allah tabaaraka wa ta'ala wa shahidahu ala ibadihi alladhina amara Allah azza wa jalla bi ta'atihi wa barra wadayatahu mafi karancin bata shine ya zama mutum bai san hujjar Allah tabaraka wa ta'ala mai shaidansa akan bayinsa wanda Allah ta'ala azza wa jalla ya umurni ai masa da'a a bishi qultu ya amiral mu'minin sibhum li sai ya amiral mu'minin mai tambaya su fanta mana su wa'annan da aka ce abin kiyar فقال الذين قرنهم الله عز وجل بنفسه ونبيه shine wa'anda Allah ta'ala ya gwama su da kansa da annabinsa yace biyayya gare shi biyayya ne ga annabinsa da su inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulul amri minkum qultu ya amiral mu'minin ja'alni lahu fidaka awdih li ayman in zama fa zan kai amiral mu'minin karaman bayani ba su wane ne ya wa'anda قال الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر خطبته يوم قبضه الله عز وجل إليه shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa sune wadanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a cikin huduban sa ta karshe kafin Allah ya kasaransa ya zuwa gare shi yace inni qad taraktu fikum amrayni lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima كتاب الله وإترتي أهل بيتي فإن التي بصبر قد أحد إلي أنهما لم يفترقا حتى يرد علي الحوض كهاتين وجماعة مصبحتين هنا ذيك سبابة ولا أقول كهاتين وجماعة بل مصبحة والوسطى وانا سبابة أنا كلمة مصبحة أنا تزريه لي ba zan ce ka yi gwamma tsakanin ya yace su da littafin Allah da wannan da su kamar haka ne ya gwamma sababubin shi biyu yace ba zan ce kamar haka bai gama sababa da wasa musabbaha aka kira ta anan ita ce din ne fata zuku ilahu ma ukura ballantana ɗaya ta riga ɗaya wato daidai wani da ɗaya bai ta ɗaya ba فتمسكوا بهما لا تزلوا ولا تدلوا ولا تقدموهم فتدلوا ku kama su kyam kar ku goce kar ku bace kar ku wuce su ku bace wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa wanda ke son ya sha karatu ya sami kitabul imani wal kufur na a cikin usulul kafi ya karanta kakakaf insha Allah
Allah ka gane da mu abin da muke karanta ka shirya da mu da shirin da ka ba mu ikon aikata ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ابدتنا واصلح ذات بيننا وعدل بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور جل الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذريتنا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.